Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa barkamu da warhaka. Bidiyon na yau zai bayani ne akan yadda za ka sama WhatsApp ɗinka fingerprint, ta yadda a duk lokacin da kake so ka buɗe dole sai ka sa fingerprint ɗinka zai buɗe. Wow! Haka na nufin babu mai ƙara shiga maka WhatsApp ba tare da ka sani ba. Don haka ku biyo mu domin ganin hakan. Domin ka sama WhatsApp ɗinka fingerprint za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗin to sai ka shiga nan gurin alaman options. Idan ka shiga sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings sai ka shiga inda aka rubuta account gashi nan. In ka shiga account sai ka shiga privacy gashi nan privacy. Idan ka shiga privacy sai ka je ƙasa ƙarshe gashi nan rubuta fingerprint lock yana disable, to sai ka shige shi. Idan ka shiga to unlock with fingerprint kawai sai ka kunna shi. Kana kunna shi gashi nan touch the fingerprint sensor, kawai sai ka danna wurin fingerprint ɗinka, kana danna gashi nan ya yi, to gashi nan immediately kana son shi da zaran ka fita ya shiga ne ko kuma after 1 minute ko after 30 minutes, to gashi nan na sa immediately. Kana sawa shikenan yanzu ka sama WhatsApp ɗinka fingerprint. A duk lokacin da kake so ka buɗe WhatsApp ɗinka sai ka sa shi yanzu gashi nan touch the fingerprint sensor, sannan idan ka sa kawai shikenan sai ya bude. Dan wa kada ku manta, idan baka yi subscribe ba ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa ta yanda za a sanar da kai a duk lokacin da muka daura sabon bidiyon mu. Ma'assalam.